Alhamdulillahi masu sauraro, an samu damar cafke wasu manya wanda aka kama su da laifin kaiwa 'yan bindiga makamai da kuma abinci wanda za su ci domin su rayu. Wanda dai dalilin wani tarko da aka sa wa'yannan 'yan bindiga ya sa su rasa abinci. Hakan ne ya sa wa'yannan mutane suka rage aikata wannan abubuwa da suke yi. Amma kwatsam aka ga wasu manya a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya sun kai musu wannan kayan abinci don ci gaba daga inda suka tsaya. To dai an kama dai waɗannan mutane kuma gwamnati ba za ta bar su haka ba. Tunda ta gama ɗauro aikinta kuma sun zo sun lalata mata aiki. Hakan ne ya sa shugaban 'yan sanda wato kwamanda ya fito ya ci alwashi akan waɗannan manyan ƙasa. Duba da yadda suka yi ƙoƙari su ga sun lalata wannan aiki da 'yan sanda suke yi. 'Yan sanda sun ce za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan mutane. Kamar yadda kake ganin su a kan faifan wayarka, waɗannan dai su ne mutanen da suka je suke taimakawa 'yan bindiga. Inda suka ɗau hoto a wani zuwa da suka yi musu suka kai musu kayayyakin abinci. Wanda dama wannan su ne nan suka ɗaure musu gindi suke aikata duk wani abu da suke aikatawa a wannan ƙasar. To amma dai gwamnati ta ce ba za ta bar su haka ba tunda ta gano su kuma sai ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a ganin su domin ya zama izina ga waɗanda suke so su aikata kwatankwacin irin waɗannan abubuwa da wannan mutane suke so su yi. To masu sauraro kar ka manta dai kana tare da Arewa Top Hausa News. Ka bi mu akan wannan channel don ci gaba da samun bidiyoyi da ɗumi-ɗumin su labarai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu.